gaskiya ne ba ma kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Sai da maka mu gaisa. Hawa ne. An tayi lafiya? Alhamdulillah. Masha Allah. Da Allah ka dan ara min babur ɗin ka zan je can. wai kai bawan mata me yasa kake haka ne wanda yazo sai ka hau mashin din shi a satin nan ka ari mashin ya kai 10 ina kake zuwa ne bawan mata Gidan gaisuwa za ne mutuwa akai mamu. gidan gaisuwa to in kau gidan gaisuwa kake zuwa bawan mata da yanzu dan ya kudi su kare bawan mata Me abu na Alhaji baka na kanka. Me abu kafi me abu naci. Shi alin ma bai ce komai ba kai sai ka tashi kana ta wani zuba fada kana ta wani magana ba sai ba. In dai ba zai da kyale sai zai dawo. Yawwali. Zo ka je kawo. Yawwali. Allah ya tsare Ko ma baka ce ba insha Allah Allah zai tsare. akan hidimar mata komai wuya sai na jure kiwon akuya ai ba yayi idan ba dan taure ba mata ni abin kai na bani mamaki saboda zuwan ka kusan 10 kofar gidan amma dai sai da zaka zo da sabon mashin kake zuwa ko dai kana sai da mashina ne bawan mata Shi abin ki Salima kamar ni in tsaya kan harkar sai da babura. Kawai idan dai ke kina gani na ne baki san dan wane ne ni ba. Ai duk mashinan da kika ga ina zuwa da suna hakina lissafi wai kaman guda 10. Ai ina sayan su ne dan in zo da su kawai in ganki. Da na zo na ganki na koma muka yi magana. To shikenan kin san kan hanyar tawa akwai gosulo. To wannan tahowa da nake yi da komawa nan mashin din da na koma sai ki ga ya jigata. Shine sai in samu wanda yake buƙatar taimako sai in dauki mashin din sai in miƙa mashi in ce ga wannan shi ma ya je ya jalabta. Kin ga nayi kyautar mashin kenan saboda dalilin ki. amma na ji daɗi na son mutum mai tausayi irin ka babban ma jin daɗi na da kace ta dalili na kake ba da kyautar mashina Gaskiya ta aikin kai a yi saboda ke din. Abin da ya fi haka akan ki ma za a iya yi. Wannan din ko shi ma kina buƙatar shi ne a baki. a'a ni ina mace ni me zai kai in hau mashin bawan mata amma ina so in tuna maka ina so mu shiga ka gaida mamana saboda duk sai da ka zo ina so in ma magana sai dai kawai in manta Allah sarki. A to mama kuma ai wannan uwan mu ce ai. Je mu gaida mama. ku zo ku gani bawan mata ina tafiya ta ku daidai a ce na more ku dai a ce ban morewa ba Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ana ɗauke mashin ba Ban ga mashin din ba. Mashi. An ɗauke mashin ɗin kenan. An dauke shi gashi kina gani baki gan shi ba. An shiga uku. Akwai matsala ne? Akwai matsala mana. To shi kenan Allah ya rufa su. Sai an jima. Wayyo Allah na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. bawan mata Ya zan yi wannan mashin dama ba nawa bane ba. Sai da Musa ya ce kada in ashi mashin din nan. Musa ya ce kada in aro mashin din nan. Na tashi na je na dauko mashin din mutane. Yanzu ya zan yi da Allah ga babur din nan babu shi. Da. Ali. Dama kai Aro ne. ya aro. Ai nan na jira baka dawo ba. Shine sai na ce bari in zo in dan je wani wuri in dawo jira na ake yi. Dama kana da safiya makullin mashin din. Akwai safiya na jira ka shiru baka dawo ba na ce bari in na zo wucewa haka na gama mashin din na bude da gudan makullin. Na je na dawo ba gama ba. Yo ani nan na hito hankali na ya tashi mashin din ba a gan shi ba. Allah ya halu dama dawowa ne dai in gaya maka kaka hito ba gan shi ba. bawan Dama mashin ɗin na mata aro ne. Ai kake cewa za ka ban shi kyauta? Mashin na aron za ka ban kyauta ke na kake ga min wai mashina gare ka kana ba mutane mashina har ina murna ina jin daɗi Allah bani mutum mai mutunci. Ashe dama mashin ɗin na aro ne? Ba ni ba ka na mun raba hannu. Ki ba mata da mashin din za ka bada kyauta. Daga baka aro ka bada mashin kyauta. Sai daga in halina ne na ƙara. Na ƙara ɗaukar mashin ara maka. Ali.